Taron mun fi dari babban lamari na faɗa wa gari an yi ayyarri na cikar kudin auren soyayya Muhammadu Ango. Mai ce amarya, ku ji ina faɗi Muhammadu Ango ne. Mariya ta yarda al'umma kuma sun shaida. Ina faɗa muku haɗin gana Allah ne, ba na mutum bane. Zama da lafiya ku yi no violation. Fata ne da kowa a dan haka ku cika ku ɗauki wani barga ta manya. Wajen muna faɗi Muhammadu Ango ne, Badi'a ta yarda al'umma kuma sun shaida. Don tuna musu haɗin gana Allah. Kun yi alwala sannan ku yi sallah. Sanar farin cikin ku ku gode wa Allah. Sannan da addu'a ku yi don kau da illa. Idan da haƙuri ku cire ki
To mutuna musu haɗin gana Allah ne. Ba na mutum bane